Hello? Ba da ban dole ba da ba sauran yadda zan taya zan nisan ta zuciya ta da ke. Domin kin zama jinin jiki, kin ɗauka ma da ruhi zaman lafiyar jiki kam sai da ke. Ba mai karyar da zuciya na san cewa akan shiga wata duniya so ya kama jeji.